أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه السلام. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين له بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karbi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje wani ɗan tsokaci nake da shi, ɗan takaitacce, ba karatu zan ba. Wani ɗan tsokaci ne wanda nake tattare da shi a yanzu cikin 'yan mintuna insha Allah. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan social media, musamman waɗanda suke bibiyan page na da kuma pejika masu kama da haka irin na su Baffa Hotoro. Sanin kanku ne, ran nan na shiga Baffa Hotoro yana karatu, wanda ne masa wata tambaya na abin da dole ne ma ya san shi, ma kash wai bai san shi ba. Dole ne ma ya san shi, in kuma bai san shi ba bai kamata ya ɗauko ya karanta ba, wanda rashin sanin wannan amsa kaɗai tozarci ne ga mai hankali, ga ɗalibin ilimi kenan. Tunda ba za ka zo ka karanto mana zancen malami ba babu hujja, saboda shi malamin zancensa ai ba hujja bane. Akan karɓa ne in aka san hujjar dalilin da yasa ya faɗi wannan magana. Shi yasa ma ka ɗauko zancen ka karanta ma baka san dalilinsa, wannan aibu ne ga ɗalibin ilimi mai hankali kenan. Na shiga ne masa wannan tambayar, wanda dai ya wahal da ni, wanda na ce daga ƙarshe ashe ya ce bai sani ba, wanda ni wallahi ban ji ba, har ga Allah wallahi ban ji ba. To bayan na sauka, abin da ya sa ma na zo in ɗan yi wannan ɗan takaitaccen bayani, to Baffa Hotoro wallahi na raina wayanka, wallahi na raina ka wallahi. Da yanda nake ajiye ka kafin nan, amma sai naga ashe baka kai ba. Bayan an wayi gari da kiran nan da nayi, wa'ansu sun yi kiransa suna yabansa, wai sai ya turo min, wallahi ta nan na raina wayanka wallahi. Wato wannan ke nunawa ashe kai duk abin da kake yi kenan yaban mutane kake da bukata, su yabe ka, sai ka ji daɗi, sai ka tura wani. Kuma wallahi da ka turo min ni ban ma saurara ba, Malam Anwar na turawa, shi ya saurara, saboda ba na so ma in wani ne ya zage ni ta wajen ka, tunda tarbiyyar kenan, kila ka turo min na ji zagin, shi yasa ni ban saurara ba. Sai na tura Malam Anwar, sai ya ji, sai kuma yake ban labarin abin da yake cikin wannan abu. Tsa'in haska muku, Allah shi yasa na ce na raina wayanka wallahi, ban zaci haka kai kake ba, ban zaci haka ai kake ba. Wato yaban mutane kuke nema kenan ko? Wato kukan auna abin da kuke yi ga yanda wawaye suke jin daɗi, suke goyon bayan ku, sai ku ci gaba kenan. In kuma ba a goyon bayan ku, ba a turo muku da sako na yabo, sai ku daina kenan ko? Za ku ga in nuna muku, Allah ya kyauta. Ma wallahi abin ni ya ban mamaki,
ya ban mamaki wallahi, ni ba anan na ajiye ka ba, tsaya ku ga in nuna muku. Kun gan shi nan babba kira ko? To tsaya ku ga in nuna muku don ku tabbatar da number sa ce. Kun gani ko? Gashi babba kira, ga number. To za ku ga audiyon da ya turo mu, kun ga assalamu alaikum. Wayannan audiyoyin guda biyu ya turo mu, wanda yana turo min ni ban saurara ba, wanda daga nan da ya turo min sai na tura wa Malam Anwar ya saurara ya ji menene a cikin audiyon. Da Malam Anwar ya saurara sai yake gaya min sakon da yake cikin audiyon. Ɗaya daga cikin audiyoyin shine wai da nace suna cin mutunci suna zage-zage, wai ai ni ma ina cewa mai ɓaro ta mahaukaci, wannan ma cin mutunci ne. Ɗaya daga cikin audiyoyin kenan. Ai ni ma ko dan bana yi ne da yawa, shi yasa yi da yawa shine illa. Abin da ke cikin audiyon kenan guda ɗaya, amma ina cewa mai ɓaro ta mahaukaci. Wani ne cikin mabiya ya tura masa, sai ya turo min. Ɗaya kuma da Malam Anwar ya saurara ya ce ai yabansa ake, jinjina masa ake yi, shine sai ya turo min, wato in ji ana yabanka. To sai me? Ni an gaya ma yaban mutane nake nema? An gaya ma ina auna abin da nake ne da jin daɗin wani? Ko da wani ya gamsu? An gaya ma da shi nake auna ni da awata? Wane ya ji daɗi sai in ci gaba kenan? Ni ba haka nake ba. Kuma ina lissafa wannan ma daga cikin ƙarancin ikhlasi. Bewa mabiya, kawai kai abinka dan Allah. Wane ya gamsu, haka kake so. Wane bai gamsu ba, gamsar da shi ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Kai dai ka tabbata gaskiya ka faɗi, kuma ka tabbata daidai ka faɗi. Amma yaban wani ko sukan wani ko jinjina da wani zai ma, wai haka daɗe da shi kana turo min na gani, wannan sai ni dai gaskiya to me ka faɗi wanwar. To me kenan ka faɗi wanwar. Jama'a, bayan nayi kiransa nayi masa wannan tambayar da ya gaza ba da amsa, wanda ko ya ce ma bai sani ba, to rashin saninsa ga wannan abun ma illa ne ga mai hankali kenan. Dan me zaka ɗauko zancen malami ka zo ka karanta baka san dalilinsa ba? Haka ake sunnar? Kuma abin da yasa nema wannan tambayar nace Bini Baz da me ya dogara gurin wannan abin da ya faɗi, dan in nuna ma kai baka kai matsayin da za ku zauna kuna zagin waɗansu manyan malama da sunan raddi kuna ce musu mutunci ba, don ku karan kanku a ilimin ba inda kuka je. Kuma na tabbatar da haka ga duk mai hankali a cikin karatun da kai baka kai ka zauna kana cin mutunci da sunan raddi ba, kana zagin manya-manyan malama. Kai baka kai ba, bakai karatun da har kake da jara'ar da za ka yi wannan abin ba. Kawai ni sakona kenan cikin wannan kiran da na yi. Kuma dalilin da ya sa ma kaga ni na yi kira, yanda na faɗi, ni ban saurari ma karatunka ba. Dalili da ya sa na yi kira shine akwai jahilan yara da suka bayyana da sunan da'awar sunna, banda cin mutunci da zage-zage ba abin da suke. Su kuma ba sa'annin maganganunmu ba ne mu. Dan ba yanda za a yi kaje ka samu wanda yake jahili bai san inda aka dosa ba, wai kace zaka tattauna da shi. Amma sai na fahimci kamar ku ne salaf nasu,
dan suka kafa hujja da ku. To shi yasa ka ga na shigo wannan karatun, saboda ciwon yanda waɗansu suke koyi da ku, suke cin mutunci da zage-zage da tashanci da sunan da'awa, wanda kuma wannan abin da suke yi shine hadisu ahadin. Shi yasa ma ni na shigo ma lafinka ba kwata-kwata, amma ni ban ji abin da kace ba. Duk dai da yake da na shigo inda na tara shi ne kana cewa Prof limamin Abuja wai mai doro wanda yake da wannan kusumbi a baya, kamar in yazo yayi kaza nan kawai ni na tarar, amma ban ji abin ma da ni kake cewa ba. Kawai abin da ya shigo da ni shine tashancin da kuke koyawa wa'ansu yara da har suke kafa hujja da ku, kuma gashi kuna yin tashancin nan. To su kuma ba abokan maganganun mu bane. To amma tunda ku suke gani ku ne manyan su, to tsaya mu shigo mu haska ku. Shin cin mutuncin da kuke ma kun ma kai ku buɗe baki ma ku yi, ko ba ku kai ba? Cin mutunci da zage-zagen da kuke kun kai ma a ilimi? Shi yasa ne ma wannan tambayar ai. Amma ni ba komai nake da bukata cikin abin da kake tattaunawa ba, dan na tattauna mas'alar kafin ka zo ka tattauna, kuma abin da ka tabbatar shi na tabbatar. Amma dan in nuna kaskancinka da gazawarka da kai baka kai ka zauna kana zagin manyan malama ba, da ma baka san inda aka dosa ba, ka ɗauko fatawan malami kana karantawa, wai baka san dalilinsa ba. To kaga ga mai hankali ɗalibin ilimi baka ma san inda ma aka dosa ba kenan. Wannan kawai shine amfanin shigowata. Amma kwata-kwata kakka ce wai wannan, kuma wani abu da ya ban mamaki ma, bayan ashe ka wahal da ni ka ce ai baka sani ba, wanda da tun farko da na tambaye ka a ban sani ba, kamar yadda na ce ma ka ce baka sani din ba ma kaskanci ne da tozarci gare ka, tunda har ka ɗauko fatawarsa ka karanta ka ce ma baka sani ba, kaskanci ne. Kuma ba manhaji bane na ahlus sunna ka ce ma baka sani ba, kuma ka zo kai mana hujja da zancensa, bayan kuma aqwalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha. To cewa kama baka sani ba kaskanci ne ga ɗalibin ilimi. To ballantana ma baka ce baka sanin ba, ashe sai da ka gama wahal da ni, ka gama kewayenka, wai ashe ka ce wai baka sani ba ma. Wanda bayan na sauka sai na ji wa'ansu suna cewa ai Alkanawi gaskiya abin da kai baka kyauta mana ba, ai da ka faɗi. To na koma in faɗi ne ta kiranka kuma ka ɗauka, daga ƙarshe ma ka katse kirana. Nayi kuma screen record kuma zan nuna ka katse daga ƙarshe. Kaga in dan Allah kake, in so kake yi waɗanda suke binka su fahimta, da na ƙara kira ai kamata ya ka ɗauka ai. Amma nan sai aka ringa zargina da ban faɗa ba, na ɓoye ilimi, kai kuma ta nan ta ƙasa ina kiranka ka katsa kirana ka ki ɗauka. Sannan kuma waɗansu sun yabe ka a baya kana turo min, sun yabe ka, sun jinjina ma ko to su suwaye a kai. Shi yasa nace wallahi na raina wayanka, wallahi tsaya kuma in nuna muku lokacin da nake kiransa, wallahi kin ɗauka yayi, tsaya kuma in nuna muku gashi, wallahi da na kiransa kin ɗauka yayi gashi, tsaya in nuna muku ku gani. Amma ago karfe nawa kaga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu albarka, gashi ina kira, tsaya mun ga agogo karfe nawa. Kaga agogo karfe 10:20 gashi, kaga 10:20 ka gani. To tsaya mun gani inda na yi kira, na mu ƙara gani sai kuma mu koma mu gani
shin ya tashi ko bai tashi ba? Kaga yana wani kira tare da bai ɗaunawa ba, ya yi ringin. To tsaya mu gani. Kaga yana wani kira. Zan ci gaba da kira. In yake ɗagawa, ai kuma ya san ɗaya layin nawa. Yana wani kiran, zan ta kira. Yana wani kira. Wani ne ya ce in je na faɗi wannan ka'idar. Wai na faɗi ban kaza ba. Inda ka ce baka sani ba tun farko, to da na gaya ma. Kuma wannan ka'idar duk ɗalibin ilimi ya san ya yi amfani da dar'ul mafasid ne, muqaddamun ala jalbil masalihi. Wannan shine abin da ya amfani da shi. Kuma abin da sakon da nake so na isar shine ba ku shawara gurin neman ilimi, ku fahimci abubuwa, zai taimaka muku. Saboda wani zubin kuna faɗin abubuwa kamar yadda nake gaya ma, kuna da ƙarfin wujiya wani zubin, amma zage-zagen nan da kuma wannan matsalar ta rashin fahimtar abubuwa yadda ya kamata yana cutar da ku. To yanzu dai ban sani ba, dai gashi zan koma in gani ya tashi ko bai tashi ba. Sannan kuma gobe in Allah kai mu da safe, kun ga yana wani kira, sai zo in gaya ma wannan ka'idar. Inda ka wannan na nasiha zan ma, ku ƙara zuwa ku yi karatu. Ni zage-zagen da ma kai ne ma ya sama ne kira. Amma wannan matsala ai na yi bayanin ta ni ɗazu na yi. Kuma abin da kake faɗi shine na tabbatar, ka je ka saurara. Amma ina hawa nan na ji ka sauka daga layin karatu, ana cin mutuncin wani. To wannan muke so mu ku daina. Mu ba ce ku daina raddi ba fa. Wani zubin ma da wani hawo yake ishara game da ni, wai daga jami'atul islamiyya, wai bai taɓa kira ba. Alkanawi ne ya yi masa tukake yau kenan, sai ya kira. To da shi karan kansa ya tabbatar da cewa tabbas karancin karatu da fahimta abubuwa yana tattare da su, sai ya zo ya kulle da wannan jinjinawar. Ai dalili zaka kawo, jinjinawa ai ba dalili ba ne. To kun ga dai abin da ya sa na wannan, saboda kun ga yawa, kun ga ko ya katse kiran ko? Kun gani ya katse? Za ku gani wallahi ya katse kiran. Kuma ka ɗau wani kira, ha ba babba za in koma. Yasa abin akwai ban takaici. Sannan wani can ya je ya yabe ka, sannan ka zo ka turo min. To in yi me? Ya yabe ka sai ni. Shi waye shi a addinin Allah? Kawai in kai ta yi kai, Allah ya kyauta. Kuma abin da ni ya bani mamaki shine, har wanda yake daga jami'atul islamiyya din kuka gama bugowa dai ba ku dai ba da amsar ba. Wannan ke nuna ba ɗaliban ilimi ne suke bibiyar ka ba, wallahi. Allah, wannan ke nuna ba ɗaliban ilimi ne ke bibiyar ka ba, wallahi. Kawai irin wa'ansu 'yan tasha ne da marasa tarbiyya da masu kishin sunna bisa jahilci, ko da suna da kyakkyawan niyya, da waɗanda ba su san ma inda ma sunnan ma ta dosa ba, su ne suke bin ka. Da kuma masu son zuciya. Ai kamata ya ce ko cikin kolas, abin da na tambaye ka, ko cikin kolas, tun daga har daga jami'atul islamiyya an yi calling. To cikin kolas ɗin a samu wani ya bani amsa ta ai, tunda kai dai baka sani ba. Kuma yanda na faɗi ka ce ma baka sani ba illa ne.
dole ka sani ai tunda har ka ɗauko abu ka karanta. To menene bambancin ka da ɗan bid'a kenan, masu kama zantukan shehunai kenan? Me bambancin ka to da su kenan? Bambancin ka fa da su shine kai alqur'ani da hadisi dalilai na shari'a da su kake kafa hujja, su kuma da zantukan shehunan su suke kafa hujja. Su ne bambancin ba. Kai kuma ka zo ka karanta baka san dalilin ba, ka ce ma baka sani ba, tozarci ne. Sannan waɗanda suke kira sun kasa ba da amsa, kai ma ka kasa ba da amsa. Na yi kira kuma na ba da amsa ta nan, ka ƙi ɗauka, ka katsa kira kuma. Can kuma ta yiwu ban sani ba don ban ƙarasa ji ba. Can kuma ƙila ai kana cewa Alkanawi ai baka fa'idantar da mu ka gudu. Nan kuma kai ka san ina kiran ka ta ƙasa ka ƙi ka ɗauka. Tsoron me kake ji in dai kana da hujja? Sannan wa'ansu sun yabe ka kuma kana turo min. Na yi mai to da yaban da suka yi ma. Wannan ke nuna kenan dan yaban mutane kenan kai kake zama kai tozarci da cin mutunci da zage-zagen ka kenan. Wa'ansu kake farantawa kenan. Ko suna jin daɗi, shi yasa da aka turo min ni ma na gani. Ni ba ni da buƙatar irin wannan. Kuma in irin wa'annan zan turo ma ba ni da lokacin yin karatu. Su kaɗai in nazo ina daddannawa. Wallahi summa tallahi sa cinye lokacin karatun. Irin da wa'annan. Kuma kakka dogara da wa'annan masu yaba. Kai ni fa in na gafa kana tare da ni 100% fa. Cikin komai da nake faɗi ba, ni zato nake fa kawai kai ɗan son zuciya ne. Haka ni nake ma zato, ai dole wata ran ka saba min. Wannan shi ke nuna dan Allah kake yi. Amma a ce komai kana tare da ni, asubanci kenan kake yi. Assalamu alaikum. Na'am, waye? Amma da kai kira ta wannan. Kuɗin yaƙuri da Allah, nan wani ya kira direct. To shi ya sa ma abin ni abin ban takeici wallahi. Sannan ka zo kana turo mu kuma. Har kuma kuka tashi ba ku ba da amsar wannan tambayar ba, har kuka tashi. Har kuka tashi ba ku ba da amsar tambayar ba. Har kuka tashi. Har kuka tashi. Ya wadatar ma Alkanawi wannan abin da ka nema. Alhamdulillah ya yi ma haka. Kenan ba na amsa ta, amma da Allah kana ji. Ni iya haka ma ya wadatar da ni. Kana ji alci saboda ina so ne akwai wata ƴan nukuta ta ƙarshe da nake so in gabatar ma da wata nasiha, shi yasa ne. In dai baka tsoronta da fitina, yanzu misali ai zan iya in naje Abuja in jira sai wannan mai doro din ya idar da sallah, wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya in jira sai ya idar da sallah, mai doro ne ko kusumbi, in jira sai ya idar da sallah, ni kuma zo in wuce gaba ni da ahlus sunna. Kun san muna da yawa a Abuja ahlus sunna, muna da ƴan uwa masu tauhidi ahlus sunna salafiyin a Abuja, muna alfahari da su, matasa masu jini a jika. Zan iya kiransu in ce musu mu haɗu a National Mosque, in ɗan Tijjaniyan nan ya idar in wuce gaba in ja sallah. To amma idza min al-fitna wal idrar bihi min al-mubtadi'a, amma kada a zo a tada fitina ko ƴan bid'a su aiko ƴan daba kuna sallar a kawo muku farmaki ko sai dai ku ji duka. Kun san ƴan bid'a za su aikata. Yace to in haka ne kada ku yi. Fa in kana fi baladin tasallata fihi mubtadi'un fa yuqimul jama'ata fi ahlihi aw fi ayyi makanin ya'manu fihi ala nafsi. Idan kuma kana cikin garin da ƴan bid'a ne suka mamaye komai, aka hana ma malamai da'awa, to shikenan kawai ka je kai sallar ka a gida kai da ƴaƴanka da matanka, aw fi ayyi makanin ya'manu fihi ala nafsihi, ko ka samu wurin da ka samu aminci kai sallar ka kai da waɗanda kuke tare da su akan tauhidi da sunna.
yace wa mata amkanatil hijratu ila baladin tuqamu fihi sunnatu wa tuharabu al-bid'u wajaba alayka zalika. Ibn Baz yace kuma duk lokacin da ka samu dama kai hijira daga garin Allah ya tsare duk ka gama karantowa amma baka san dalilin sa ba. Kai nan ai baka kai ka zauna kana zagin aiwayen su ba kai. Zuwa za ka je kai karatu. Shi ne a dalilin yi ma tambayar ai. Kuma ka hasku ai, wallahi na haska ka hasku. Kila haskuwan ma da kai ne abin ya dame ka da wa'insu suke ta yaban ka ai kake turo mu. Ga wani nan yayi kira, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga wani nan yana kira tsarin wannan ban sani ba. Nan wani ya kira na daga wannan ban sani ba. Wa alaikumus salam. Ko yana da abin da zai ce. Ina ma live ne ma. Amin nagode. To yauwa amin nagode. Wani yayi kira amma direct yayi kira, na ce yayi kira ta nan. Allah ya kyauta. To kai dan uwa da kai kira ban sani ba kada dan bai kamata na tashi ba. Shine kawai abin da zan ce. Shine abin kuma da na haska. Amma akwai ban takeici wallahi. Allah akwai ban takeici. Allah kyauta. Dan uwa da kai kira na direct ka kira wuta nan da Allah saboda zan tashi dan ba wani karatu bane wannan da Allah zan tashi. Shi yasa ne wallahi na raina hankalinka gaskiya. Allah. Wallahi. Hawa yansu su turo ma suna yaban ka ma wai ka turo mu. Ani ba ni da lokacin sauraron masu wannan yaban ma. Ba ni da lokaci. Ba ni da lokaci. Allah ba ni da wannan lokacin. Fata na kai Allah ya karba mu. Amma dai wannan yaban da ya bani da lokaci. Ba ni da shi. Wanda yake gabana yayi min yawa ma. Shi za ka turo. Kana zuwa kana karanta abu. Baka san ma inda abun ma ya dosa ba. Ai shine haska ni da nema. Ni fa kawai fa sako na kenan. Kuma saboda na ga irin masu zage-zagen nan. Ku ne salaf nasu ai. To su kuma ba abokin su kuma ba sa'annin maganan mu bane su. Dan idan ana batu na ilimi ma to sun dai san hanyar makaranta. Tunda in muna yin karatu suka zo su saurara. To amma da yake ku ne salaf din nasu. Shine ma abin mani da yazo da ni. Kuma yanzu ma da na danna anan yanzu ma wato ka san wani abu wallahi abin yana ban takeici ku yi hakuri. Nan ma da na danna limamin Abuja wannan da yake da doro yake da usumbi kuma ina sauka na ji ka kafa hujja da faɗin Annabi Ibrahim uffil lakum kai kuma ka ce da wani usumbi ne da shi daman Annabi Ibrahim halitta Allah shi ya sauka dama kai kaga mutum zai istidlali
amma yadda ka san kamar babu kwakwalwa a cikin kansa. Mutum zai istilali sai kaga kamar babu kwakwalwa a cikin kansa, bai ma san wajhul istilal. To yanzu tsakanin ka aibata wani halittarsa kusumbi ne da shi, me wajhul istilal da uffin lakum kuma wali ma ta'buduna min dunillah. Allah ya kyauta. Wanda kai kira da Allah kai kira zan tashi, kai kira da Allah zan tashi, saboda kada in tashi ba kai kira ba zan tashi. Da Allah wanda kai kira da Allah kai kira zan tashi. Kai kira na ce ma kai kira ta wannan ta WhatsApp, da Allah kai kira, in ba haka ba zan tashi, kuma ta yi kana ma da abin da zaka faɗi. Kai kira da Allah, in kuma ba haka ba zan tashi. Ina dai jiranka, kai nake jira da Allah, ta yi kana da abin da zaka faɗi. To, ‘yan uwa dai wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da nayi. Zan tashi kamar yadda kuka gani. To baffa ne ya ji yana zage-zagensa da cin mutunci da sunan raddi, wanda kuma dama abin da ya kora ni live ɗinsa shine ganin yadda muka ga suna nema su canja salon da a wasu sunnar ta koma cin mutunci da zage-zage kawai, har ana koyi da su. Kawai sai na faɗa, to ina faɗawa kawai sai na ji yana karanto wannan fatawar. To amma daman sako na dan in nuna ma kai baka isa ka zauna kana cin mutuncin manyan malama, kana zagin su da sunan raddi ba. Kai ma kana da buƙatar ka tafi makaranta. Wannan shine sako na fani, kuma ya isa. Shi yasa ne ma tambaya, to fatawan nan ta Bin Baz da kake karantowa me dalilin ta? Wanda ko ta farar ɗaya kace baka sani ba, to zarci. Dan me zaka ringa zuwa kana karanta zancen malami da baka san hujjarsa ba? To zarci ne ai. Shi zancen sa ai ba dalili bane, sai dai a samu wa zancen dalili. Shine ka'ida ta karatu. Kawai daman dan na haska ka ne, su din ma su gane kai din ma fa ga yanda fa kake fa. Kawai ni sako na kenan, ba ni da wani sako da ya wuce wannan ni. Kuma na yi ma ka kasa ba da amsa, baka san dalilinsa ba, kuma ka zo ka karanto mana. To kaga wayanda suke ɗaukan ka salaf na cin mutunci da zage-zage, da'ufa talib wal matlub kenan. Kai din karan kanka baka kai ba, ballantana ka koya wa ƴansu. Kai din baka kai ba kai ma. Wannan shine sakona, kuma ya isa. Kuma abin da kai ci dan ka gane cewa ba ɗaliban ilimi ne suke kiran ka ba, har wanda ya kira daga jami'atul islamiyya din wai bai taba kira ba sai ranar. Amma duk da aka shi ma ya kasa ba da amsar tambayar da nayi. Kai baka sani ba, shi ma bai sani ba. Ashe duhu ne ke dukan duhu. Kuma yace wai daga jami'atul islamiyya. Wannan ba ka tozarta jami'atul islamiyya ba ma? Ai kamata ai ka ce amsar alkanawi ita ce kaza, amma ba kai ba kai ma. Wannan ke nuna kawai 'yan tasha ne suke bin ka da wawaye da masu son wannan tarbiyyar na zage-zage da cin mutunci, marasa tarbiyya, sai kuma 'yan son zuciya, sai kuma waɗanda kila suna son sunnar amma jahilci ya haifar musu da cewa kai din ba su gane cewa ba akan hanya ai kake ba, su a zaton su daidai ai kake. Wayannan su ne suke bin ka. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma ka turo min ana yabanka, ana jinjina ma, sai me to?
ta yi ma wanda ya jinjina ma baka taba maganinsa ba, wato kai karatunka kana aunawa ne da irin wannan wawayen. In kai zagi kai cin mutunci sai su turo ma da jinjina, a gobe sai ka ƙara kenan. To ai ni bana sauraron irin wannan. Ni in dai na san cewa daidai ne a fahimta ta, wallahi sai na yi, ko da wani zai zage ni. Kai akwai wanda suke bina, suke da alaƙa da ni, waɗansu masailin da nake tattaunawa na san cewa ba sa tare da ni, amma wallahi sai na tattauna, saboda ni shi ne fahimta ta. To kai daɗaɗawa in suka ke yi. Sai an jima. Assalamu alaikum.